ya biya mutumin ya garin da ya ake ciki ne wallahi Allah kawai fito a garin ba kai na zuwa ni ma nan da ka ganni ni ma koi na fito ne duk inda Allah ya kai na rantsa da to Allah to ina zamu nan zamu yi kofa ko mu gara ta nan mu sare ta nan kawai ya je kawai ce na tsinci miliyan 70 kudin mal yanzu ai nake gaya 70 ai daga nan Lagos zangara ta nake gaya me Lagos wallahi da aniya to saboda rabawa zami daya kana nufin yanzu kan tsanci miliyan 70 ba za mu raba ta ba to saboda hauka ake yi na tsinta kuma mu raba duk da tare muka tsinta an faɗa ma sai mu raba wallahi ƙarya ne a ce ka tsinci miliyan 70 ba za mu raba wallahi tallahi ba za mu raba ba kai wai kana ganin tinta ne akan naira miliyan 70 din nan ba uwar da ba zan na rantsa da girman Allah wallahi ba za mu raba ba to in ba ƙarya kake yi wallahi ba za mu ba yanzu tsinci naira miliyan 70 kace ba za mu raba ba ai ƙarya ne ba wallahi sai mun raba miliyan wallahi Allah ba za mu raba ba wallahi ba za mu raba wallahi ƙarya kake yi wallahi ba za mu raba su wannan ba sai an bari gama ba ka amma ƙarya me hada ku Ahmad wai wannan bawan Allah wai yanzu muna tafiya an muka tsinci miliyan 70 wai ba za mu raba ba an taɓa yin rayuwa da ina miliyan 70 din take wai in mun tsinta ba mu tsinta ba amma mun tsinta kai wallahi ƙarya ne ma wai gashi nan ta kai musu dan bawan Allah ba mu tsinci kuɗin ba ka wannan wallahi ba ruwa na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wallahi kamar ya mutu kamar baya mutu